wallahi wana ban san ganin fuskar ka naji kai ƙarya wallahi kai kai ƙarya wai kai yawa kamar yadda nake ga ya muku Adamu sai na dan san mun ka gana wa ya kare sai nan kwadayi kwadayi abin da zai faru a layin baki sai da gobe ki ba ni naira 50 to miki da shi kawai ki ba ni naira 50 har naira 50 tau ba za ki iya ba to shi kenan saboda ba koyi da ake samun wannan gore ban ba saboda akwai vitamin C akwai vitamin D akwai vitamin E Good morning, how are you? Guys, I want to drink this guy. Why are you here? I don't think so. Look at you. Malam, da yake ina musu fada ne akan goruba da suke ci. Goruba ne musu fada shi a cikin yaci saboda lighting ko hygiene ko. Zo maso ban mun daga. Eh? Ban. Maso nan. Ka matso na ce. Kai. Yo, yo, yo. So as ka tare da ta a kofar class. Ata ne malam. To idan an fita break, ina so ka kwashe shi duka a gefe zuwa gaba. Ne ga. Je ka zauna. Wala amma ba ni na tara su ba. Za kana da jaki ne. Je ka zauna. Ina Khadija. Uthman fa. Malam bai samu zuwa ba saboda ciwon shi bai gama warkewa. Okay. Sako daga principal. Amma kafin nan. Na ji labarin irin abubuwan da kuke a makarantar nan. Dalibi da soyayya da daliba, daliba da soyayya da dalibi. To da gaiwa wannan iskancin bana so a karin shi a makarantar nan. So da iyayenku bazu suna tada mana hankali suna gaya mana maganganun da bai dace ba. Yanzu ke kamar ke yanda a ce yau kin mutu. Ba mu san halin da muka tambaya za ta shiga ba. Kada an ƙarji labarin cewa wata tana soyayya da wani ko wani yana soyayya da wata. Jin da kuke zuwa makaranta. Dukan ku ba wanda ya sassafa, ba wanda ya stoke. Especially ku mazan nan. Kalli askin da ke kanku. Ba manya a gidanku ne? Kada in ƙara ganin haka. Sannan idan Usman ya zo ku ga mai abin da na faɗa yanzu kuma ku ce same ni a office. Okay. Bayan wannan kuma why bai biya kuɗin makaranta ba? To exam ya kusa. Duk wanda bai biya kuɗin makaranta ba, especially ma kai Adamu Hussein. Idan baka biya kuɗin makaranta ba, to wallahi ba za ka yi jarabawa ba. Kun ji abin da na gaya muku? Adamu Hussein. Kafin yawa share ma dole. Jimi ka. Awa spoil kuraji kuraji. Awa daga yau sai yau ba na ganin soyayya to wannan ɗaya nan ma yarare na hankali kai student akwai wanda ya sai yana musu ya makarantar nan na ga su kansu ma malaman su ya suke da student ko ɗan renon wa yau Awa Awa Allah an kasha bar mu dan yi magana Dani eh to shikenan sai na zo dama akwai magana muke son yi to kasha ina jin ka Thank you.
ina son ki. Kana so na? Of course. Hawa ina son ki. Ina son ki so wanda ban taba yi ma wata ayi mace a baya ba. Kuma ko zuwa nan gaba ban taba yi ma wata ba. Kuma ki san tin yaushe nake son ki? Na tun lokacin da na same ki. Allah ya da samu soyayya hawa cikin zuciyata amma na rasa yadda zan yi. A gaskiya ya kamata in jure in sanar da ita sanda nake mata. Na classmate din mu Aisha Sani. Awata? Eh. So wallahi ha in ce ina son ta kuwa. Kina jina? Wallahi ina santa ina so lokacin in ga miki cewa ina son ki to kuma kai sai na kasa na fada miki cewa ina son Aisha so maganar gaskiya wallahi ke nake so to gaskiya yanzu sai dai kai hakuri don kuwa ka riga ka makara ka cuce ni ka cuci kanka da kake so na ka boye ka kasu ga yamu saboda ni yanzu a cikin makaranta malam ne saurayi na malam malam kun magana har ta yi ƙarfi a tsakanin ni da shi kina nufin malam to ai malam na Khadija yake so ai yazo ya ce ya daina son Khadija yazo ya same ni ya ga yamu abin da ya sa ku ba ku sani ba student ma duka ba su sani ba magana nake so na gaya miki dan Allah ki hakuri gaskiya hawa ina son ki malam cewa fa kai kana so na ba Khadija kake so ba wato Khadija hankalinta ya fi karkata akan wannan yaron Usman shi sa nace to bari dawo kanki nace ina son ki gani idan ba zaki dan ba kuma tsakanin na da Allah auren ki nake so nayi hawa idan zaki iya bani dama sai in gabata ta kai na a wajen iyayenki to shikenan na amince zan kai ka gidan mu ka sami iyayena amma abin da nake so da kai malam bana san sauran student su gane soyayya nake yi da ni da kai in Allah da ba wanda zai sani zan ci gaba da nuna cewa kamar ina san Khadija amma zuciyata take take thank you to shikenan na amince to shikenan hawa nagode kawai kayi haƙuri ka sha Khadija ina son yi wani magana mai muhimmanci da ke to ina jin ka
Allah kudin zaki ba mu. Khadija. Ina jinka. Khadija, naji kin yi farki har mun yin soyayya.